Ya sunanki? Sunana Hajiya. To ya za ki gaya mana daga ce yadda abin yake? Wato ina zaune ne a gida ina duba WhatsApp dina sai na ga abin da ya faru a birnin Kebbi sai nake nuna ma wani da na nuna mai sai ya ce kai akwai irin wannan kes din a unguwarsu sai na ce mai ina kenan sai ya ce mun Farawa sai na ce amma kun ga irin wannan har kuka bari haka ba unguwar 'yan gargajiya kowa ba zai iya ba sai na roƙe shi na ce mai dan Allah zaka iya kai ni gurin sai ce gaskiya ni mace ce ba zan iya ba sai na ce mai kar ya damu in Allah ya yarda ko da in na tafi gurin nan zan rasa raina insha Allah in dai bukata za ta biya zan je na yi abin da ake so sai ya ce min to shikenan sai ya dauke ni a mota da muka je anguwan sai ya sauke ni sai ya nuna min inda zan bi sai na tattaka a kafa sai ya zo ya nuna min gidan da ya nuna min sai ya tafi a abin shi sai ya gaya min sunan shi na mama na yi magana na mama shiru na daɗe a gurin bai yi magana ba to bayan na dawo gida sai na sanar da 'yan sanda da na sanar da 'yan sanda na ce kaji abin da yake faruwa to da na gama da su kuma sai na zo na yi report a group bayan na gama wannan shine washe gari sai suka kira ni suka ce min zan iya gane gurin na ce insha Allah muka tafi da muka je hanya sai na bata ban gane ba sai kawata sai ta sa mu a hanya da muka je muna nokin a gidan sai muka yi sallama sai ta ce waye sai na ce mata baki ne sai ta ce min wanne irin baki ne za su zo mata haka tsakar dare sai ta ce ta yi hakuri mu dukan mu mata ne yan uwanta kuma ba wai mun zo mu cutar da ita bane sai ta buɗe ƙofa kaɗan haka da ta buɗe ƙofa kaɗan tana ƙoƙarin ta mai da ƙofan ta rufe sai muka tura ƙofan sai muka shiga gidan sai na ce mata muna neman na mama ne sai ta fara faɗa tana zage-zage ita bata san wani na mama ba wani na mama a nan gidan sai shi ya fara magana a cikin ɗaki yana cewa hajiya jiya ma na yi magana baki ji ba dan Allah ki taimaka min ki fito da ni a gurin nan za su kashe ni dan Allah ki taimaka min za su kashe ni sai na rasa a cikin ɗakin da yake maganan na rasa a wani ɗaki yake magana sai daga baya sai kawata ta ce ga ɗakin da yake magana fa sai muka ce ta buɗe take sai na fara mata hayaniya na ce wallahi sai ta buɗe tana buɗewa ya zo bakin kofan ma da duwawu haka yake ja har ya zo bakin kofan ana buɗe cikin ɗakin yana wari a nan yake fitsari a nan yake kashi a dandamalin ƙasa haka a gurin yake kwanciya sai bayan ta ga ya fito sai take cewa wai sun kashe mai kuɗi ya kai miliyan 7 kuma sun kai shi gurin mai magani sai na ce mata yanzu a matsayinki na babba kuma uwa bai kamata a ce kin bar marar lafiya a cikin wannan yanayin ba tunda ai ga yaranki duk kina tare da su ya kamata a ce a yanda yake cikin wannan halin yana cikin asibiti to iya abin da na sani kenan sai aka ɗauko shi shine muka fito da shi. Ina mahaifinki? Yana police station. To ita kuma fa? Ita ma an je an taho da ita. Lokacin da ka wannan hayaniya ba ku fuskanci wata matsala ba wani abu da ya faru da A'a ai da ta dinga hayaniyan tunda mu ga abin da muka je nema ai kaga mu ba hayaniya muka je ba bai kamata mu yi hayaniya da ita ba tunda Allah ya taimake mu mun samu abin da muke so.